Mr. GM Sharifi, Mr. GM Sharifi. Allah gafata wala da Allah ko ba yau ba idan ka tashi kashi da Allah ka rinka wucewa da makullin mashin ɗinka saboda ka gani yanzu na samu mashin. To Allah malam ko ba yau ba idan za ka ringa zuwa sata ka ringa zuwa da ainihin program ka dan ni ka ganawa. What? Ku yi subscribe ɗin channel ɗin Shamafah TV don samun sabbin bidiyon a duk lokacin da muka ɗaura su.